sahibata sun zamanto jinin jikina. Zana soki kula ki duba sahibata dare da rana. Sanki ne ke ta yin gudana a fuska har ma da zuciyana. A zuciya ke ce ta ɗaya sahibata jinin jikina. Ta ɗaya sahibina a zuciyata. Kai nake so nake muradi zan yi nuna wa kwalliyata. Domin bukatan mai nasiri a fuska har ma da zuciyata. Farin ciki na rabin ciki na kai zana nuna wa kwalliyana. Fari da fuska yana gurinki sahiba zana soki min. In zama a cikin nishadi da tutiya kin yi fara'a min. Na zama hanta ki zama jininta zan so a kullum ki zagaya min. In zamo mai yawan kuzari a koda yaushe kina cikina. Shi jini dole ne da hanta suka santu ɗaya babu ware. So da ƙaunar musayidina kyautaci na ta miya aure. Don kwa kyawun gida da ƙofa sun riga na su kuma su ƙyaure. Abadan kai nake muradi sahibina abin yabona. Fuskar ki juyo na ƙara dubi na goge dattin da ke a kanta. Ki ja na ki muje nuwar sabure na ƙauna da so tsinka. Kamshi nake ji yana ta tashi ba tambaya na ki ne na shaka. Kwalliyar ki ta rikirkita ni zai wuya yau na samu kwana. Kwalliya ta zamo abinki tunda za ta yi hana ka barci. Ba wai larura ba ce abuna ba ta sauce kamar abinci. Habibi na taya ado zai kasanta kunci. Dan kai a yau na yi wa kwalliya